Maskalamu assalamu alaikum, sunana Kasim Bubalon. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu. Inda a yau a cikin sabon bidiyon namu muna tallata muku ɗaya daga cikin taurarin mawakan jihar Adamawa, wato Sadiq Haske. Sadiq Haske mawaki ne wadda shi ya bambanta ma da sauran mawaka zance, domin shi salon da ya ɗauka a fagen wakar Hausa salo ne ta musamman, kuma salo ne da ake yayinta a cikin wannan zamani. Ga waɗanda ba su san wane ne Sadiq Haske ba, a yau za su san shi. Ku dai ku kalli daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshen ta domin kallon Sadiq Haske. Mun gode. Yeah, it's Sadiq Haske on the mix, man. Hi, yo. Maryam sarauniyata, Maryam gimbiyata yar auta. Sarauniyata Maryam ina son ki, gimbiyar mata yar auta. Maryama ta yar makaranta ce, ina son ki. Shalelan zuciyata ce Maryam, ɗan mata da kun ganta ku kauce, ita ce ta farko ba wata kauce. Maryam ta yi kama da Indiyawa, har Indiyawan ma sun san Maryam.